ban san komai ba. Wallahi ban san komai ba. Wallahi ban san komai. Waye shugaban ku? Kai mana bayani waye shugaban naku? Kai mana bayani. Wallahi tallahi yalla bai bayan na kashe shi ba wallahi. Ba za ka mana bayani ba ko? Ba za ka mana bayani ba ko? So kake dai sai mun yi maka duka. Sa. Ofisa. Ba za ka yi mana bayani ba ko? Wallahi ban san komai ba wallahi. Kai mana bayani. Wallahi ban san komai ba. Wallahi ban na kashe shi ba yalla bai. Ofisa, ina ganin wannan kes din a kai shi kotu ga fayil din shi nan. Sa. Za mu je Allah ya ta. Yawan mabiyar da za a dawo da kudin nan haka yayi gaskiya akan ma haka ya yi kawai a dawo da su wadda kudi yadda kuka kawai ka kira da a waya abin da ke takura mu ni wannan alesiras zai wannan abu zai sa ɗebo ruwa a gidan yaro to sai ya gane kuran shi a kusan kan abin da ya yi wallahi ba zan kyale shi wallahi ba zan kyale shi sai na nuna mai izza tawo ta fita izza wallahi zan gaya ko wani abu ina gaya ma baka sani har ni zai sa ɗebo ruwa har da jibin botu tun da ya fi ka karfi ba wai karfi ne ba wani karfi da ya fi ni to ai ba kuma ka iya wallahi zan yi maganin shi ni na gaya ma wani zan yi maganin shi sai kenan to ni yanzu da aka kawo ni ɗakin nan so suke su ga bayana kai ba zai yiwu ba dole in yi ka tunani na fito da ni ba zan kare da shigar da ni gurin nan ba kai Ka duba irin girman gurin nan mai ban tsoro na cuci kai da wallahi wannan gawa mutum ce ko mutum gawa ce wallahi wayo Hello? assalamu alaikum alhaji Ya gari al'amura. alhamdulillah Yara. wallahi lafiya Ya kalau kasuwanci kuma. wallahi masha Allah Allah wai ya magana karan ta fice. wallahi maganan karan nan muna ta kokari jibi muke sa ran zamu shiga kotun dan ka shi dade ina ganin cewa kamar lauyan nan ne mai zaman kansa ne ba zai buƙaci kuɗi da yawa mai labai karin mu sanya ya za a yi Misali yana buƙatar kamar nawa? zai buƙaci kamar miliyan 1.5 Miliyan 1.5? eh To in dai kana ganin cewa mun bashi miliyan 1.5 akwai fita? ya ce mun insha Allah zai yi kokari To shikenan alhamdulillah. Yanzu ka je ka samu ɗana ma'azan nan ya rada ka san waje. okay dama ya dawo kenan Ka je za mu yi wa da shi insha Allah duk abin da ke kana za gani. to insha Allah yanzu ma zan je gida Allah ya ba mu sa'a. ba matsala in Allah ya Sai an jima. yawwa Nagode. a huta lafiya
Malam Azam kenan. Yaushe a gari? Ya gida. Na daɗe da dawowa. Ina ganin nan naka. Wallahi ba ku haɗu ba can nake ma kun haɗu yanzu nan suka fita tare da Umma. Na yi talla yanzu nan suka fita. To kun yi waya da baban naka ne? Yau mun yi waya da shi akan zan zo na kan wani sa. Okay to. Shi kuma wakilan Alhaji lafiya kwana biyu ba a turo. Amma da gara ni da ba a sa sabgan nan da shi ba. alaikum. Suna na Zairu Usman Yusuf, ɗaya daga cikin jarumi a cikin shirin so sana da farzi. Ku danna wani subscribe. Maza ka danna subscribing domin rankwala muku shirye-shiryenmu. Sannan ku je ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin videos ɗinmu da zarar mun ɗora. Faɗakarwa kuke, ilimantarwa